warkajami warkajami warkajami. Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Kai guga ce na kawo, na je gurin mai guga na baya na sai ta tayo min kwatance ta ce kana yi. Allah sarki, Allah sarki. To ba matsala. Nan da minti kamar 15. Nan da minti 15? To ba matsala, insha Allah za ki zo ki samu a koke in Allah ya yarda. Yawwa na ce ba kamar ba angon nan kike ba amma dama ko? Me ka gani? Wallahi kawai yanayin ki ga ki tantan kuma ga nutsuwa dai abun da To na gode. To ba matsala insha Allah. Warkajami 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 warkajami. Sanni barauniya, ashe dai za mu ƙara haɗuwa. Sai ki ce min barauniyar waya. Allah sarki, ke ce dai barauniya saboda ai na ga san da kika dauka. Rufa miki fa asiri ne fa. An siyar ba ni kaso na. Yake ki zan tambaya. Wallahi ƙarya ke yi. Zan tambaya. Ba ni kaso na dan yanzu haka da alama ma wannan jakan kayan sata ne a ciki. Sata kika je kika yi kasa dan halin ki ne a jini ne. Sha kika yi. Ke? Barauniya. Warkajami warkajami warkajami. Zuna. Gado ba laifin ki bane, gado kika yi. Warkajami Malama ka kika sata. Wallahi na fi karfin sata. Yarima. Ke san shi ne? Ke? Kin isa tambayar na san shi? To saurayi na ne, munafika. A ji waya yanzu gashi dan kuma mun hada saurayi da ke ƙarya. Kike tana warkajami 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 warkajami. Dan Allah minti ɗaya kawai nake so ki bani. Ko minti ɗaya da rabi ko rabin minti ma kawai ya wadatar. Dakata, ka gama? Nace ka gama? Me kuma abun faɗa? Tukunna, wai ba kai ne Yarima ba? Ni ne. Wato kai dai ba za ka taba canza halinka ba ko? Yaudara, kariya, cin amana duk kai kadai? Ka canza halinka. Wai ba kai ne saurayin zi ba? Ni ne. Sai ka kara gaba. Dan ba nan ba. Ni ba sa'a ka ba. Kinga, bai kamata a ce ki mun haka. Warkajami warkajami warkajami. Kai zo dan Allah. Wa alaikum salam. Sun da Allah ka shiga gidan nan kai sallama ka ce da Allah ana sallama da sallama ta nan. Warkajami warkajami. Yawwa an ce tana zuwa? To na gode ka ji? Na gode. Warkajami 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 warkajami. Sannu fa. Yawwa sannu. Kai ka aika kana kira na ana salama da ni. Ni ne wallahi. Hajiya Salma wallahi ni ne. To
ai kamar kai ne mai wanki da guga na can layin ko da na kai maka guga. Allah sarki, kin san haɗuwar jini ba wasa. Ai mu ɗin tagwaye ne. Wallahi ba ni bane wanki da guga a can unguwar can ko? Allah sarki, wallahi ba ni bane, kin san ai mu tagwaye ne ni da shi tagwaye ne. Wallahi so many people da yawan mutane ma ba sa iya gane mu. Wallahi yawancin mutane ba ke kaɗai ba duk sun fara ba sa iya gane mu. Babanmu shi kansa ba iya gane mu yake ba. Kawai dai mamcin mu ce take iya bambance mu saboda kin san ita uwa. Allah sarki gaskiya ne. Kin shi ni yanzu na riga na samu aiki. Ina yin ayyuka kuma ina zuwa makaranta, ina zuwa Muhammadiyya, ina zuwa makarantar Islamiyya, ga kuma yanzu ina aiki yanzu haka. Kin san wancan matsalar rashin ji baya ji wallahi. Allah sarki. Wallahi baya ji. Ai Allah ma ya mai da kyau. Gaskiya ne. Wallahi Allah. A to shikenan bari in shiga in dauko ma yadda duma. Sai mu dan zauna. To ai kaga na baka a tsaye. A kakki damu wallahi. Kin san soja ma kai ga me. A bari ne in dauko din. To shikenan ba matsala Hajiya Salma. To godiya nake. Warkajami. Warkajami. Ba kai ne mai wanki da gugan nan na can baya ba. Wannan ai kayan da aka bani kwance ne ka ga sun yi kyau ka ebo ka zuba. Wallahi sai ka ci kai. Halin sai ka cire. Kaga dan Allah dan Annabi ka dakata. Za ka cire ko ba za ka cire ba? Dan Annabi ka tsaya. Dan wallahi sai ka cire. Allah ka tsaya. Za ka cire ko ba za ka cire ba? Ha ga malam. Dakata dan Allah. Kar ka mun haka. Ka ga malam. Ka ga minti. Ka ga malam. Je zan kawo ma kayan. Ka ga malam. Warkajami. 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 Warkajami.